Mai dare da rana sarkin dukan zamani, munka ne nake roƙo ƙara mun lamuni. Zana ɗauki baitin na amarya mai kwarjini, har da angonta Abdullahi gwarzo gwani. Yau ake biki, aure an yi an gama ne, za mu sha biki. Na ce wai ina masoya, ina dangi ina abokai, an ɗaura aure. Abdullahi ya zama ango da Khadija. salati rabbana kai wa manzanka, wannan da ya zo da tsira ya kore shirka. Wa ali har sahabbansa ba su da tamka, ka sanyo har waliyai masoyan naka. Ya Allah kai na roka a yau ma ga bawanka, sai koyi da annabinka. Rika masa rabbana su zauna a gidansu lafiya. Ina dangi ina abokai, an ɗaura aure. Abdullahi ya zama ango da Khadija. Na dangi na abokai zana fara baiti, a yau shagalin biki gashi komai yayi saiti. Mu je gaba dai farin ciki kannai har da anti, auren da aka yi bikin ga yayi tsari babu datti. Amarya ta zamo ta angunta, addu'a ya rage wa dangi makota, su zauna lafiya shine fata na gaskiya. Ina dangi ina abokai, an ɗaura aure. Abdullahi ya zama ango da Khadija. Babbar rana ga dangi ranar aure, sai godiya ko ga rabbi an gama shi kenan. Kun ji taso da farin ciki miyo musu murna, auren da an dora lokaci yayi kenan. Na amarya wai na ce ina angunta, na amarya wai na ce ina danginta. Na amarya jinjina na yi miki kyauta, sannun ki dai malama Khadija zauna lafiya. Ina dangi ina abokai, an ɗaura aure. Abdullahi ya zama ango da Khadija. Biki na gidan ga an yi taro babba, dangi duka 'yan uwa ana ta maraba. Abdullahi da zai zamo baba, Khadija diya uwa za ta zama duba. Na kaki dan uwa Abdullahi kaɗan sani, na san tuni ka sani amma kuma zan yi matuni. Ilminta da ci da sha sun zama dole a kanka, tarbiyya har tufafi duka haƙƙi ne a kanka. Amana yanzu an baka, Khadija amarya matarka. Ku zauna lafiya shine fata na gaskiya. Ina dangi ina abokai, an ɗaura aure. Abdullahi ya zama ango da Khadija. Amarya baki laifi hakan na ji an faɗi, halinki da kyau kware dan Allah kuma ki daɗi. Akwai wata shawara da zan baki ina faɗi, aure bauta gidanki daure ki tanadi. Mataki ɗai biyu uku su ne mahaɗi, da zama na aminci dole su ne kuma sharraɗi. Amarya kulliya ado tsabta kin ji na ɗaya, sai na biyun sa kokarin girki gunshi kin jiya. Gano ukun samar biyayya, amarya biyayya wajibi, yi mishi ladabi shine dai kuwa ainihin zaman so da kauna. Ina dangi ina abokai, an ɗaura aure. Abdullahi ya zama ango da Khadija. Alhamdulillahi auren ku an ɗaura, Abdul ango Khadija ai muku kara. Dangi duka 'yan uwa ga su an tara, taro na biki waka ni kuna yera. Ga masoya kai bigin ga anyo taro, za na gaishe ku dukan ku sai ku yo sauraro. Dangin amarya 'yan uwa masoyan asali, jinjina na ya gare ku ja mu je can koli. Dangi na ango 'yan uwa na yo murna, aure na sunna anya an gama an kare. 'Yan azurfa na yi mai cika za na tafi, sai wata rana la ya sauki kowa lafiya. Ina dangi ina abokai, an ɗaura aure. Abdullahi ya zama ango da Khadija. Na dangi ina abokai an ɗaura aure, Abdullahi ya zama ango na Khadija.